muna so guda bulbuli mu dage da addu'a ita ce abinda manzon Allah ya bar mana ita ce abinda waɗannan ayyuka su bar mana addu'o'i ga sunan alta karantawa na safa daban na rana daban na yamma daban na takardare daban ga sunan gurgurun ibo a tashi a yi ana roƙon Allah domin Allah da man yana son mai nacewa wajen roƙonsa addu'a ce za ta maganin kowane addu'a ce za ta maganin kowane irin ɗabuci ne da zan zama ya tursasa al'umma to Allah ne kawai maganinsa saboda haka a tsaya wa Allah a ci gaba da addu'o'i a taya malam addu'a sosai a kan abin da yake ciki Allah ya daɗa ƙarfafarsa Allah ya inganta lafiyarsa domin kowa ya ga abin da ya faru mu'jiza ce kawai ta Allah ya taho ya shiga wannan gida na amirul mu'minina gida na manzon Allah ya yi bai'a ga manzon Allah ya tafi akan wannan tabarki ana ganin dai irin yadda imamu sallallahu alaihi salatu wasallam ya ba da ransa saboda wannan addini ba dan komai ba an nuna masa gashi ya bai'a ga yazidu za a kare shi ya ce a kamata ba zai bai'a ga wanda yake fasiki na irin mutum saboda haka imamu sallallahu ya ba da rayuwarsa ya ba da rayuwar ƴaƴansa ya ba da rayuwar ainihin ƴaƴan ƴan'uwansa da kallonsa saboda wannan addini wannan addini yanzu alfarmar ruhi na imamu sallallahu ya ke ci shi sa wannan addini ya ci gaba da tafiya kuma wannan kira na imamu sallallahu ga shi nan ya cika duniya gabas da yamma kudu da arewa kwanan nan alhamdulillah muka dawo daga ziyara Karbala ka je ka ga mutane daga sasannin duniya gabas da yamma kudu da arewa kowa ba shi da wata magana sai labbai da wuce na gurbi ya isa ka san mu'jiza ta imamu sai a ce mutum miliyan 15 zuwa 20 sun taru a gari ɗaya a waje ɗaya kuma kowa bai sai abincin da zai ci ba kyauta zai ci abinci mutum miliyan 15 zuwa 20 kullum za a baka abinci da safe da rana da dare a baka makwanci a baka wajen wanka a baka wajen da za ka je ka gudu kyauta kuma abinci ba wai abinci da za a ce gidari-gidarin abinci ba za ka ci shinkafa da kaza ko da kifi ko da nama kullum ga shi nan muna gani aikin haka ake zuwa mutum miliyan 2 zuwa miliyan 3 a karkashin mutane a ce an yi turuki mutum amma ga miliyan 15 zuwa 20 sun taru ko ɗan kaza ba a kashe ba kuma ba wanda ya je ya ce yana jin yunwa tare ka ake ma ana ba ka abinci yau don Allah ka ci abinci ga shi kana tuwa da wannan yau gani ci a can na kushi tsawon tafiya don kusan kilo 100 kana tafiya a hanya duk inda ka je ga ɗan gidaje na kawai abinci ake raba mutane su ci tun daga safe har dare in ka gaji ka zo ka kwanta inda kayan ka ba a karɓa a wanke maka to in ba mu'jiza ta gidan manzon Allah ba ina za a samu wani ka ga wasu ma ba musulmi ba ne na ga wanda kiristoci ne na ga wanda ta'in hindustan ne ana interview da su to me ka gugu ba musulmi ba suka ce saboda sun karanta tarihin imamu husaini ba su taɓa ganin mutum irinsa wanda isa dokar da rayuwarsa cikin limana don ɗaukaka kalmar Allah ba kalmar addinin da imani da shi irin imamu husaini saboda haka ƴan uwa ci a cikin rayuwarsu sauran ƴan uwa Allah ya saka muku da alkhairi sauran wakilai na harkoki da na da'irori da na ko'ina da wanda suka ba da gudunmuwarsu a duk irin wannan tarurruka saboda ƙaunar manzon Allah Allah ya saka muku da alkhairi Allah kuma ya rufe da ladanku da albarka a kanku da iyalanku da zuriyarku baki ɗaya da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh abin da ke faruwa a Yemen da abin da ke faruwa a Bahrain misali da Azerbaijan da Pakistan da abin da ya faru kuma ma a ƙasar nan
na dalawa harkar musulunci za ka ga cewa banda America da Isra'ila za ka ga cewa kuma jigo a cikin aikin za ka ga cewa wasu ne wanda suke igirari da musulunci bilhassal ma kana iya bugun girgi ka ce yau duk kashe-kashen da ake wa musulmi a duniya da kudaden su ake wannan kashe-kashen da kudade na arzikin man fetur ake amfani yau kai tsaye ko a fakaice ake kashe duk musulmin da ake kashe a duniya ko a Syria ne ko a Palestine ne ko a Iraq ne ko ba a Bahrain ko ba a Bahrain ne ko a Yemen ne ko a Nigeria ne ko a Iran ne kuma za ka samu cewa waɗannan mutanen da suke bugun girgi suna cewa su ne kawai musulmi na hakika a duniya suke cewa su ne kawai suke da kyakkyawar aqida sahihiya a duniya za ka ga cewa su ne suka fi kowa ƙasar ce ta fi kowace ƙasa kusan sayan makamai a duniya ko ba lura ba su suke sayan makamai wannan ya sa tura suke zuwa suke ƙirƙiran rigingimu a wurare daban-daban domin su cinikin makamansu kuma su suke da hannu wajen duk waɗannan abubuwan da suke gudana kuma su suke da hannu har ila yau wajen rigingimu na cikin gida a tsakanin musulmi musamman abin da ya shafi kafirta musulmi da mushrikantar da musulmi da sauransu to muna maganin cewa waɗannan matsaloli na gaba ɗaya wanda kafircin duniya ya kewaye al'ummar musulmi yake zubar da jininsu da kuma matsaloli wanda su kuma suke ƙarƙashin wannan kai tsaye kamar ƙirƙirar su alƙa'ida da su ISIS ne da su ISIL ne da su Boko Haram da sauransu duk waɗannan an ƙirƙiro su ne domin a cutar da wannan al'umma kuma prohibition a sama duka na waɗanda suke da hannu wajen ƙirƙirar wannan su ne yahudu da nasara da kuma karnukan farautarsu wanda ko da suna iƙirari da musulunci amma sun yarda su zama ma'aikatan yahudu da nasara to shi yasa wannan ƙabila ta maulidi muna kallon ta a matsayin wani lokaci muhimmi wanda ya kamata mu ƙara yin tunani mu ƙara nazari mu ƙara kallon wannan saƙo da kuma ma'abocin wannan saƙo Allah ta'ala yana sanar da mu cewa yana tunatar da mu har kullum yana cewa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun haqiqa wannan al'ummar ku ce al'umma guda al'ummar musulmi al'umma ce guda daya ba al'ummatai ba ce Allah ta'ala yana cewa kuma ni ne ubangijinku ku bauta mini ko kuma ni ne ubangijinku ku ji tsorona saboda haka ya kamata mai la'akari da wannan lokaci na maulidi a matsayin wani lokaci muhimmi da ya kamata ne nazarin kowace irin rawa zan iya takawa wajen ganin cewa na faɗakar da al'ummar musulmi na kuma jawo hankalinsu domin su faɗaka su ankara da wannan damuwa ɗin domin kowanne ya ga cewa wace rawa zai taka wajen warware wannan matsalar da su dama al'umma shi yasa kamar yadda nake faɗa alhamdulillah al'imam al-Khomeini ya taka muhimmiyar rawa wajen wannan a wannan fage din kuma a wannan fuska din kuma ya faɗakar da duniya wannan ne ya sa jamhuriyar musulunci din da ya samar da taimakon Allah ya zama cewa tana ɗora a kan wannan gwadari da ya ɗora ta babbar damuwar al'ummar jamhuriyar musulunci ta Iran shi ne ya za a al'ummar musulmi su haɗa kansu ko yanzu muna iya gani tsabar haƙuri ne da juriya da dauriya da kai zuciya nesa ta sa jamhuriyar musulunci ta haƙura take ganin abubuwan da suke faruwa ga wasu jirgiya jamhuriyar musulunci ba za ta iya kare yamanawa kai tsaye ba waɗanda ake cewa mutane wasu yan shi'a za ta iya fitowa ta kare su kuma ba za a iya far mata ba ko ba komai ma yanzu muna iya gani alhamdulillah yan kwanaki kaɗan da suka gabata shugaban Iran ya shelanta tarwata ISIS gaba ɗaya kuma aikata an wani filin cewa kungiyar ISIS wanda suke kafirta musulmi suke kashe musulmi suka halarta jinin musulmi wanda aka kirkira aka tura su ake ɗaukar nauyin su a Syria yau muna iya cewa an gama da su haka nan ma a Iraq menene ya jawo cin musu da rusa su saka hannun jamhuriyar musulunci ta Iran wanda ke alhamdulillah jamhuriyar musulunci da abokan aikinta wanda ya hannu ya fi irin wanda kamar da ake kirkira da muka fito da wannan al'umma din duk lokacin da jamhuriyar musulunci ta saka hannu ko kuma hezbollah ta sa hannu sai ga babu kuma Allah ta'ala ya kawo ɗauki ko an magance ta addinci ya ta'ala
So kare zaman na ta kawo ta abin da nake so da kici ne ba wani abu ne ga wannan al'umma ta musamman kanta a wannan yare da take ciki wanda ko take kace ta ko ba da raba auraren da na fara musalsalai da kuma mu ma a nan ko a yau an yi magana Adamawa ne an ci sallar azuma a yau wanda dan ta annaya ta da goma ya kafa mutane a gidajen rediyo suna cewa mutum goma sha biyar mutum goma sha shida kaga musulmi ne tunda masallaci aka yi aka tayar da mai musulmi aka kai shi su mutu a gefe za su dinga nasara su za su dinga misali cewa kaga ana rage musu adadi ne a kullum Allah ya to ina maganin cewa babban abin da ya jawo wannan wurin da muka samu kanmu a ciki shi ne rarrabuwar kanmu rarrabuwar kanmu shi ne ya jawo wannan inda kanmu a haɗe yake kuma a dogara yake kamar yadda Allah ya ce wannan ita ce al'ummar ku al'ummar guda inda a dogara ga wannan musulmi suke to da lalle sun yi ƙarfi ba ƙarami ba a duniya kuma da su ne za su dinga faɗa a jiya duniya saboda suna da yawa na ban mamaki al'ummar musulmi ana tunkara wajen da zai yi yawa a duniya kuma ana da arha ana da tarihi saboda haka wa'annan ma'aunin sun isa ya zama cewa mun samu wannan lafiya ɗin amma wannan rarrafuwar namu ne ya jawo kuma Allah ta'ala ya ja kunnen mu ta wannan fuska ɗin daga cikin shahararrun ayoyi da kullum muke ji Allah ta'ala yana cewa a cikin sunan bi hablillahi jami'a wa la tafarraq ku yi roƙo da igiyar Allah gaba ɗaya kada ku rarraba kila ma da an ce wani al'itisam bi hablillah roƙo da igiyar Allah gaba ɗaya ya isa mu gane domin mun sa kaddara igiya ce kowa ya ka ya sa hannunsa ya kama ai an haka amma sai Allah ya sake mana gwari-gwari ya ce wa la tafarraq kada ku rarraba ko ba ne rarraba a wani lokacin Allah ta'ala yake ce mana ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب اليم كان بجزم شيء كبير وقت السكر الربو سكر تسعى بايان بيانين سنة مسنة قسكية والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكون فتنة في الأرض وفساد كبير سوكا جري أرنا Allah ta'ala yake sashin su majibinta al'amarin sashi wato su a dungulai suke suna haɗa kansu za mu ga Amerika misali da Isra'ila Yahudu da Nasara Yahudu ne ma da Nasara an samu lokacin da Yahudu da Nasara ma suka zama ba sa da miciji da junansu saboda Nasara suna zargin cewa Yahudu ne suka kashe Isa al-Masih alaihi salam amma sakamakon kokarin faɗa da musulmi da musulunci ya zama sun shirya taruka a wurare daban-daban irin su jamus ne sinu delhi ta indiya da wurare daban-daban har ya zama a ƙarshen al'amari yahudawa suka ce sun yafewa ko kuma in ce nasara suka ce sun yafewa yahudawa ta'addancin da suke ƙudurin sun yi na cewa su suka kashe annabi isa alaihi salam suka haɗa kansu suke faɗa da musulmi yahudu da nasara sauran kafiran duniya kuma duk muna iya ganin yadda hannunsu yake haɗe wajen faɗa da musulmi da musulunci kuma muna ganin yadda suke da ƙungiyoyi manya-manyan ƙungiyoyi wanda suke amfani da su domin kare kansu da kuma kare muradansu irin su ƙungiyar turawa EU alal misali eh yana da alaƙa da dukkanin wata da zama abu guda wannan kuma da lura ne aƙidunmu na musulunci da usul ɗin mu duk sanannu ne kuma dukkanin mu ne mu imani da wannan saboda haka akwai buƙatar mu kula da wannan sosai kuma akan haka mara gari al-Imamu Khomeini ne wannan fafutuka kuma ya samu waɗanda suka dafa masa wanda har yau ba mu manta da su wajen radiyoyin mu saboda muhimmin rawar da suka taka da kuma tasirin rawar da suka taka wanda muke iya gani yau a cikin wannan al'umma kamar Sheikh Mahmud Shaltun na Isra'il misali wanda har ya fitar da fatawa shahararriya wadda ta yi tasiri ba ƙarami ba wajen haɗa kan al'ummar musulmi da irin su Dr. Ibrahim da Sufi wani sanannen malami a Kafar shi ma ya taka muhimmiyar rawa ta wannan fuska ɗin wanda yake wannan ya taimaka sosai
kuma mun gani yadda aka kokari wannan makon hadin kai wanda shi bargayi imam ya assasa wanda alhamdulillah jagoran mu wannan nahiya din tsawon shekaru ya kafa irin wannan mako na hadin kai wanda kuma yake miƙa hannun gaisuwa da aminci da fatan alheri ga duk al'ummar musulmin kasar nan da mawaci inda aka gayyaci yan uwanmu wanda suke tarikon sufaye tijaniya kadiriya da sauransu hatta ma da izala akan gayyace su a shekarun baya suka zo zaria a haɗu tare a ci tare a yi sallah tare a tattauna matsalolin wannan al'umma da kuma yadda za ta dunkule domin magance wannan matsala to wannan yana da kyau ya zama cewa alhamdulillah gwargwadon hali almajiran malam a ko'ina muke muna wannan kokari din a wuraren da muke domin ganin cewa wannan manufa din ta haƙaƙu wanda kuma shi ne zai dawo da wannan al'umma din martaba a hudu ta biyu shi ne abin da ya shafi al'amarin ahlul bait alaihi wassalam wanda malam jaru da ya gabata ya jawo hankali da mako al'amarin ahlul bait alaihi wassalam muna iya gani muna iya cewa shi ne tsantsar wannan addini da musulunci kuma shine hakikanin addini ko ba ne ba kuma duk da ba jima muka fito da kwanakin jiyayi kuma koyaushe ba kuma shi kanshi maulidi da muke shi ma har ila wani lokaci ne na jiyayi duba da waƙen da ta fara irin wannan lokaci ko ba da raba to wanda ya ce wannan nahiya ta mu ya san shekarun da suka gabata ba haka al'amarin ahlul bait alaihim assalam ya ce shekara 20-30 da suka wuce ba haka al'amarin ahlul bait alaihim assalam ya ce a wannan nahiya ta mu kowa da rawa za a cewa a wayannan shekaru da suka gabata ya karanta abin da aka sani na hakika da gano su za a wasu da ke kun yan wani wani suka samu dama na zuwa can malamai da raki ko iran da sauran su suka samu wata ma'alima suna gwargwadon hali a irin wannan lokaci amma muna iya gano yadda masaniyan ahlul bait alaihim assalam kun masa ke daga tsirata a cikin wannan lahiya wannan ba wani abu ba ne ko alƙawari na Allah madaukakin sarki cewa Allah ta'ala zai yaɗa al'amarin waɗannan bayi nasa yardantunsa ya zama cewa ko ina cikin duniya ko da arewa gabas da yamma al'amarin su ya kai kuma zai zama cewa ƙarshen al'amari za a mai da al'amura ya zo a hannun su su ali muhammad alaihi wasallam saboda kana iya auna wannan tukunci na ma'aiki mai tsira da aminci dangane da sakon tsira da shirya wanda ya zo da shi da yana yin da tafi biyayya da yi ƙauya ga waɗannan iyalai na ta nasiya wanda duk tufaƙar duka tafsirin wannan aya malamai da dama har da shi al'imamu Suyuti ya yi bayanin cewa wasu ake nufi da waɗannan ta kusanci ba illa Ali da Fatima da Hassan da Hussein alaihi wasallam da wannan za mu iya gane cewa wajibin mu ne ya zama cewa mun yi wannan addini na Allah madaukakin sarki bisa sabiliyar fassara da fahimta wadda ta zo daga mummunan jira da aminci wadda ta zo mana ta hannun waɗannan bayan Allah masu girma girmansu da matsayinsu da ɗaukakar da Allah madaukakin sarki ya ba su sakonsa wasu ma suka yi musharaka da gagarin wajen kira ka da miyagun sunaye kamar su sahiyar ne su sahiyar ne su majinin ne da ma dariya Allah ta'ala yana faɗa cewa da yawa in sun ga nan ma suna faɗa shine mafi izilanci a hadar da riba sallahu rasula yi da ya yi ba yi ba ne ba wai da ya kama ake masa ba kuma ce amma sai haƙuri ta duni ta duni har yi da hoton da Allah ya nuna yadda kuma da gane cewa sakon ka gaskiya ne kuma kai ne da Allah ya yi muka yi ba to wani kuma ci zagawa
Allah ya ce gare a musu la as'alukum alayhi ajran illa mawaddata sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad abunna shine ku zo da bangala kuma ta ce ne ake gaya wannan ne da yau ne ke rayuwa a cikin karni da goma sha biyar kuma da yawa wannan aya ta fara sauka ne akan karnin farko lokacin da wannan lokaci shi ne aka ce masa to ga wanda za ka so shi ne za ka so Ali da Fatima da Hassan da Hussein alaihi salam mun yi ta magana da Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam wanda aka san su sa Abu Bakar da su Umar su Usman da sauransu su ayar ta fara sauka akan su kuma mun ga ganin yadda wannan aya din ta samu karfafa ta sauran fuskoki daban-daban alal misali aya da ta ce ayi salati aya ta 56 a cikin surat al-ahzab wanda Allah ta'ala yake cewa haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati a bisa annabi ya ku waɗanda kuke imani ku yi salati a gare shi da aminci kamar cikin shahararrun hadisai cewa sahabbai sun je sun samu manzo Allah suka ce ya Rasulullah mun san yadda za mu maka sallama muna zuwa muna cewa assalamu alaika ya Rasulullah amma ya zan yi maka salati sai ya karanta da shi wannan salati da ya shahara da salati Ibrahim din cewa ku ce qulu Allahu salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim har zuwa ƙarshe yake cewa dole a cikin salatin da za ku yi mun ku haɗa da iyalaina da alayena ke yake cewa saboda Allah kammalalle ne baya karɓa ke kammalalle ko ku ɗauki abu yake kai yake cewa fala tu sallu alayya salatan batra kar ku yi ne ku ce salati yanzu ku salati ne Allahu salla ala Muhammad musallin kuma da rawa to shi Allah ta'ala ya kamfara manzansa da yi halin gidansa ya kamfara wannan mai zo mai jira da aminci da alayensa kamar yadda muke iya gani a duk abin da ya shahara na wasiya a kan muhimman abubuwa guda biyu a sakalai kitaballah da kuma itira ana haɗa mana su ne guda biyu manzo mai jira da aminci a wancan lokacin ya ba al'ummarsa tabbacin cewa za su rayu cikin ɗaukaka a duniya za kuma su koma lahira cikin girma su kuma samu kyakkyawan sakamako matukar sun yi riko da waɗannan asakalin din waɗannan muhimman abubuwa guda biyu su ne ya ce littafin Allah da kuma zuriyarsa iyalan gidansa saboda haka wannan dama ce wanda muke daɗa tunatar da mu muke daɗa tunatar da kanmu a kan matsayin waɗannan bayan Allah waɗanda haskensu bai gushe ba kullum yana ta bayyana a cikinmu kuma kullum al'umman mu hankalinta yana daɗa karkata zuwa ga al'amarinsu wanda yake kuma dole ne mu haƙuri mu juya mu iyayenmu wajen ganin cewa mun yaɗa saƙonsu kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya ga Imam Ali alaihi salam yake cewa Allah ya shirya da mutum ɗaya rak ta hannunka ya fi maka alheri daga duk abin da rana ke hudowa a kansa kuma da rawa wani waje ya ce ya fi maka alheri daga jajayen raƙuma saboda haka dukkanin mu mun fahimci wannan haske ne albarkacin jagoranmu ko ba da rawa ta yiwu in ka gane wani abu ko ta hannun wani to shi kuma ya gano ta hannun malam misali sarƙa ce ko ba da rawa kowa in zai fahimci zai bayani yadda ya fahimci abubuwa zai iya cewa ai shi ta yi wata jarida ya karanta ko kasar ya je ko taro ya je ko kaza misali to kamar yadda kai ma ka fahimci wannan al'amari ta hannun wasu to kai ma ka yi kokari ka ga cewa wasu sun fahimci wannan al'amari ta hannun wannan zai zama alheri gare ka ba karami ba kuma za ka iya yin wannan ne ta hanyar usulubi mai kyau irin usulubin da aka karantar da mu ya zama cewa kana iya kyautata mu'amala da mutane gwargwadon hali kar ka kalle su a matsayin jahilai wawaye kaza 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 misali kai kokari ka kusance su cikin hikima da dabara da fahimta yadda zai zama sannan a hankali insha Allah su ma sun fahimci wannan tafiya din kuma wannan shine ya kawo mu ga gabar karshe wato al'amarin zikira wanda muke a lokaci guda
na mummunar faji'a mummunan ta'addanci wanda la'anannun Allah makiya a ciki da wajen kasar nan suka hada hannu wajen aftawa jagoran wannan harka Sheikh Ibrahim Zazzafi hadizahullah da almajiransu a duniyar farko wannan wata da su zaune a Arabia suka hada hannu suka jirawa wannan tafiya kuma daga cikin abin da ya bayyana wanda bai zama sirri ba shine sun je sun yi zama-zama sun tattauna sun yi nazari sun kalli hagu da dama suka tsaya a kan cewa lalle wannan tafiya din ta Sheikh Zakzaki in aka batta suna ga cewa za ta kai ga gaci menene gaci din shine dawo da al'ummarmu kan tafarkin ma'aiki manzo mai tsira da aminci saboda haka wannan ya dame su suka shirye-shirye su suka tsara duk abin da za su tsara suka tanadi duk abin da ya waje masu tanada na kuɗaɗe da ƙarfi da tunani da wayo da dabaru da komai kuma suka ce wannan ita ce damar su ta ƙarshe saboda haka suka kirkiri ƙarerayen da suka kirkira suka ce an tare musu hanya suka je suka farwa ƴan uwa ko ba lura ba suka farwa ƴan uwa wanda yake bayan da abin ya faru misali sun farwa ƴan uwa ranar asabar kusan tun wuraren 10 haka 10 zuwa 11 wannan lokacin abubuwan suka fara suka rike husainiya din nan suka tara bayan Allah a ciki kamar an je filin daga ma ba muna da labari ba an ce irin wannan mutane su tafi san bisa wani zai je ma ya shaka nanzir ma ya ce bai da lafiya amma nan da yake sun san cewa mutane ne amintattu ba wani abu duk wata zanzu yana nuna yadda suka dinga kwanciya a ƙasa suna crawling da bindigoginsu suka dirawa bayan Allah maza da mata raunana waɗanda ba su riƙe da makami suka kashe wani adadi mai yawa wanda Allah kan ya san adadin da suka kashe kuma sai ya zama bayan da suka yi wannan a wannan mahallin da suka ce an tare musu hanya sai ya zama kuma suka tafi gidan malam wanda yake wani kilomitoci ne tsakanin Husainiya Baqiyatullah zuwa gidan malam tafiya ce mai tazara sosai me alaƙar Husainiya Baqiyatullah misali da gidan sai da zai ga bisa wallahi da ke gelle in ba dan dama shiryayyen abu bane ko ba lura ba da yake abu ne dama shiryayye tsararre ko ba lura ba sai zama suka tafi can suka je tun wuraren goma na gare suka kewaye wajen nan suka dinga an taya wuta suka yi tai kwana kusan 2 suka rike wajen bayan sun kashe duk wanda suke wajen sun kashe kowa sun kona wajen sun lalata wajen gaba daya suka hana kowa shiga kuma suka kwashe gawawakin gaba daya kuma suka tafi cikin dare suka je suka haƙa rami duka suka tura su sannan suka zo suka ce ba su kashe kowa ba suka ce amma sun kashe mutane dai ta yi mutum 7 ne dora mutum kallon wannan a kan cewa su abinda suka ɗauka kila in suka zo irin wannan taron namu kila su ce za mu kai 2000 ko 1000 da kaza suna ɗauka cewa kamar mun faffaɗo daga sama ne kamar mun faffaɗo daga sama ne in suka zo suka kashe 10 ko 20 ba za mu gane ba ko kuma kowa ba zai koma gidansu ba suka yi wannan suka ƙaryata suka ce ba su kashe kowa ba alhali duk duniya ta gani ko ba lura ba taron farko da aka wanda jakadun kasashen duniya suka hada a wannan wajen muna da labari cewa a wajen da aka zo aka kawo wannan kabiya din jakadan faransa a wajen yayi magana cikin maganganunsa ya ce wannan ya nuna cewa mutanen afirka duk da akwai munafunci a cikin al'amuransu ya ce wannan ya nuna musu cewa mutanen afirka har yanzu kamar dabbobi ne ya ce wannan ya nuna cewa sojojin najeriya a barbaric kamar dabbobi ne ya ce yanzu a zo a samu citizens 'yan ƙasa a buɗe musu wuta a kashe mutum wajen 1000 jakadan iran a wajen yayi magana ya ce ai su a ƙasansu suna girmama rayukan mutane suna girmama 'yan ƙasa in shugaban ƙasa ya taho hanya ma in ya ga talakawa sun tara hanya din yana iya ba su hanya din ya koma ya canza wata hanya din ba ba lura ba jakadun ƙasashen duniya duk suka bayani cewa ba haka ake ba a duniyar da tawaye duniyar da aka san mutuncin mutane duniyar da aka san haƙƙin ɗan ƙasa duniyar da ake girmama tsarin mulkin ƙasa ba haka ake yi ba daga nan abubuwa suka ci gaba da gudana aka yi ta abin nan suka yi ta wasa da hankulan mutane har suka zo suka yi abin da suka kira JCI ɗin nan
wanda a wannan JCI din babban jami'in gwamnati sakataren gwamnatin jihar Kaduna kusan kaman mutum na uku ko na hudu a jiha din ya fito ya yi tirabi cewa lalle ne an kashi almajiran Sheikh Ibrahim Zakki a bisa wallah kuma yace an binne mutum 347 a rami na bai daya wanda yake adadin ya fi haka amma Allah ya kalla ya yi tirabi da wannan kuma duk duniya ta kalla wannan adadin a matsayin wani adadi official wanda ya fito daga gwamnati kuma tun daga wannan lokacin har izuwa yau ba wani abu da gwamnatin nan ta yi har izuwa yau ba wani abu da gwamnatin nan ta yi na ta nuna cewa ta yi ba daidai ba ta yi kuskure ma makaddara misali ta ce ta yi kuskure ta yi ba daidai ba tana neman afwa har yau gwamnatin Buhari ba ta wannan ko ba lura ba kuma banda wannan har ila yau sai ya zama cewa da yawa alhamdulillah mutanen kasar nan da yawa wasu suna yi mana adalci kamar yadda sai ka da ya amsa kamar da wata sha'ani ya ambata inda mala ya ce a mai da wata ruwa tuna labarin ya sha bamba kuma dan da suke zuwa suna kashe ne za su iya mutuwa kuma ba za su iya mutuwa ko da aka musu abin da suke mana za su mutu ko ba lura ba kuma mutane ne ba karafuna ne ko ba lura ba amma sai ya zama malam ya ce a ɗauki matakin shari'a malam ya ce a ɗauki matakin shari'a kuma aka kai su kotunan da suka kafa ko ba lura ba aka yi ta bibiyar shari'a tsawon lokaci wata da watanni a ƙarshe kuma lauran alƙalin gwamnati justice general kwalawalin bayan duk nazarori da bibiyar al'amura da tuntuɓa da bibiya da nazari da wale ne ƙarshen al'amuran justice kwalawalin ya fitar da magana ta ƙarshe ya ce babu shakka an zalunci Sheikh Ibrahim Alfaddu Almajiran yace kuma wajibi ne a yi adalci yace kuma abin da yake cewa gwamnati shi ne ta gaggauta sakin Sheikh Ibrahim Zakki a irin fahimtar da yake tun da an rufe gidan da an kona babu gida ya ba gwamnati wa'adin kwanaki 40 da nema masa muhallin da ya dace abin da yake so ko ba da rama musamman a arewacin kasar ne to kuma ba shi biya ya haƙuri da shi da iyalinsa miliyan 25 miliyan 50 da Allah gwamnatin nan ta yi gwamnatin nan ba ta yi ba kusan shekara guda daga lokacin da ake hukuncin nan zuwa yanzu gwamnatin nan ba ta yi ba menene hukuma ai ba wani abu bane hukuma illa adalci shi ne adalci abin da ya kamata gwamnati shi ne zama tana yin adalci kuma kotu ana cewa shi ne fata na ƙarshe ga talaka fata na ƙarshe ga duk wani wanda aka zalunce shi kotu yake tafiya to kotun ce ba ta wannan hukuncin ta ce ga abin da za a yi amma kuma gwamnatin ta take kotun ta take hukuncin ta ce ba za ta yi ba wannan ba yana da yake nuna mana ba illa tsabar zalunci da tsabar kin Allah da kuma rashin kallon Allah kwata-kwata a cikin al'amura kar ya zama na tsawaita matsayin da har ba taɓa da shi tsawon lokaci duk wannan lokacin har izuwa yau bai canza ba akwai fuskoki guda biyu akwai fuskar shari'a wanda an yi an kai inda aka kai kuma har yanzu ma shi ma wannan zalimi din ba daina ba ana ci gaba da shi ta fuskar da ake ci gaba da shi akwai kuma abin da ya shafi fafutuka da gwagwarmaya da yunkuri da tunatar da duniya da kuma kiran lalle a gaggauta suke Sheikh Ibrahim Zakki wanda shi ma ba a fasa ba ana ta yi ko ba lura ba ana ta yi amma wayannan mutanen sun toshe kunnuwansu ko ba lura ba ba wani mutum mai mutunci a duniya da bai ci a saki alfan zaki ba amma wayannan mutanen da yake ba su da mutunci sun toshe kunnuwansu ko ba lura ba ba wani mutum mai mutunci a duniya musulmi ko ba musulmi ba hatta yahuda ba yan sahayuniya ba ko ba lura ba ba za a yi musu ba hatta jiwus ma wasu wanda suna goyon bayan adalci suka yi musharaka a muzaharorin gudis suna cewa a yi adalci a duniya har ire-iren su masu ma sun ce wasu su sun ce a zaki alzaki amma mutanen nan sun toshe kunnan su to ba za mu gushe ba za mu ci gaba da wayannan abubuwa addu'o'i mu ƙara ɗan mallam wani harata da su
Allah ta'ala ya wulakanta su duniya da lahira kuma babu shakka abin da zai faru kenan Allah shi yana gano gobe yana gano jibi da gata da badi da baduwa kuma matakan suna nan zuwa ake kawai ana zuwa insha Allah za a ga yadda wannan mutanen za su wulakanta za a ga yadda za su kaskanta shi kuma Sheikh Ibrahim Zakki wannan ba wani abu bane gare shi illa karin daukaka insha Allah ko ba na rawa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan rasulawun mun ga da annabawan Allah mun ga da aka wa imamu Hussein alaihi salam yanzu muna iya gani a banake diddiga tana nuna cewa wanda suka je Karbala tsakanin miliyan 15 zuwa miliyan 20 ne a lokacin da al-imamu Hussein ya wannan kira din ya ce hal min nasirin yansuruna a wannan lokacin imamu Hussein yana tare da wani ne a wannan lokacin daga shi sai ubangijin da yi shi sai mata raunana wanda aka galabaita su shi shi kadai ne a wannan lokacin yau muna maganin cewa mahalarta wannan mahalli din suna buri su je mutane wajen miliyan 20 ne suka je a bara kuma kowannan mai yana so ya je ko ba haka bane rashin damar zuwan nema ya sa muke yin tattaki a wuraren da muke kamar yadda ya zo a wani faɗi na imam da iya gani yadda shi ma a tattakin ake jiran mana a ƙarshe mun ga tattakin bara da ya faru da kuma tattakin bana inda aka kashe mana ƴan uwa guda hudu ko ba na raba ƴan uwa guda hudu malama Aisha Muhammad daga Azare da malam Umar Ahmad daga Gano da malam Shafi'u daga Gombe da kuma malama Husaina Dauda na Lati wanda yake ita ɗaliba ce ma a jami'ar Bayero ɗaliba ce hazika tana karanta civil engineer wanda ba duka maza ma suke karanta irin wannan kwasa-kwasa ko ba da rawa hazikar gaske shi ne wani dan giska wani dan sanda wani la'anan ne ta yi bukatar ƙauye ne da ko primary school ne bai zo ya harbe ya ake tunanin wannan zai ɗore ko ba da rawa Allah barokacin sarki muna roƙonsa ya fahimtar da wannan al'umma tamu wannan kira na Sheikh Ibrahim Zakzaki ya biza walla Allah ta'ala ya sa al'umman mu ta fahimci wannan kira ta zo ta taka rawar da ta dace domin kawo sauyi irin wannan sauyin da manzo mai tsira da aminci ya kawo duniya Allah barokacin sarki kuma ya ɗauka mana fansa akan waɗannan la'anannu da suke zaluntar mu muna yan ƙasa ba tare da mun yi laifin komai ba kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu sabati har izuwa lokacin da insha Allah amma an turo su gari mu ba za su zo ba assalamu alaikum wa rahmatullahi salli ala muhammad wa ali muhammad akwai wakilin mala hamis mai fenti na mala abdurashid dan mautan majalisi mai fenti za mu yi kira mala yusuf ya zo ya karba ma mala abdurrahman mutanen da rado akwai kuma mala yakub da kwallaye a samu wakili daga kwallaye zai karba akwai mala yakub kuma bacira mala salmanu ana iya